Hakika in dai a wannan zamani ne za a yi magana ta manya da ƙananan shaddoji na fita kunya yadika gami da atamfofi lesuka na hawa high table har ma da materials na manyan mata. To mafitar ku ita ce kasaitaccen kantin Dan Aggo And Son'S. A Dan Aggo And Son'S za ka samu kaya irin na fita kunya ga kyau a ido, ga daɗin sawa a jiki sannan ga inganci. A takaice bambancin a bayyane yake. A reshenmu na Kano muna namba 1 da namba 14 gidan Dan Aggo da ke kantin Kwari titin IBB kusa da Unity a Kano. A Kebbi muna namba 42 Abdulsalam Street na Kuntuma area Jega jihar Kebbi. A Nasarawa kuma muna Dan Aggo New China da Textile namba 99 D&D Plaza Maraba Shopping Center layin yan nika a jihar Nasarawa. A Suleja kuma ta jihar Neja muna Dan Aggo Plaza AMS Roundabout bakin Transformer. Kantin Dan Aggo And Son'S na yi wa al'ummar musulmi barka da sallah.